ya burge ko kakakin Hausawa ɗan yawa lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yawan da aka yi mamai kima al'umda shin alfin muje na su dan babarewa addu'a maka yau ma yaran bana ya ƙara daɗa ma girma lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda shin alfin muje na su dan babarewa addu'a maka yau ma yaran bana ya ƙara daɗa ma girma da kai zan fara farko domin aikin yayi karko wani sako yau da na ɗauko kuma na auna da ma'auni na abun birge wasu har ne kujira zan ƙara bayani amma na awad mai girma ma'ana a gurin ogana lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma ga fili ga mai doki ga aiki ga cika aiki sha'anin za abun mamaki yau ana maganar cancanta a cikinta akwai gasaita na zo na taya ka da murna na naɗi na awad ogana lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma wasu baitoci ne zambiya na san wasu za su yi tambaya kakakin hausawan duniya mutumin da ya dura gwagwarmaya mai maganar da ta zagaya duniya a washin alfin rubagar da mai gida mai kyawun suna lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma mun zo ta yi murna ranar nan matsayi daga wannan sai wannan kan jama'a sun san wannan a wadda ga dimbin al'umma haka nan ma aka kawo ma arewar mu duniyar mu suka baka a wata ogana lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma Tuntuna na yi ma ogana mai girma mai kyan suna kai ke share kokana fansi na zo ta yi murna darajar manzo ta yi suna Allahu ya yi ma baiwa na yi ma waka babana lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma cancanta babu makusa a dashen na maka yi rasa kakaki babu makusa sunan ka a yau ya yi nisa Allahu ya karo girma a hali na ka babu muna lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma a wakilai ka ɗara tsara kai ɗaya tilo ne kwakwara ba ka san barna ai gyara komi kake kana sa lura alkhairi ka yi shura dan halarka kena ji bayanin kyautar ka dare ko rana lokaci ne yayi Allahu ya daɗa maka girma mun yi murnar lambar yaban da an kai mamai kima al'umda hashim alfin muje na su dan babare ba addu'a maka yau ma ya rabbana ya ƙara daɗa ma girma an so dan ga sako na Najeriya duka kun da